يا غاية المراد يا بهجة النظر يا غاية المراد يا بهجة النظر يا غاية المراد يا بهجة النظر يا سيد الوجود يا من حوى الفخر يا منبع السرور يا سيد البشر يا من يا مبين يا صاحب القدر يا بر يا رحيم يا من به بصر يا جل يا جلال يا من شق القمر يا نور يا مبين يا زخرف البدر يا إنس يا جمال يا أوثق البشر يا علم يا كمال يا جبهة الصور يا كنز يا إمام يا ناصر النصر يا نعت ربنا به أنزل المطر يا معدن الجمال في الخلق لا مرر يا فرو يا مجيب يا كاشف الضرر يا منبع الرشاد يا أخير الخيار يا كاشف السقام والهم والفقر يا كاشف البلاء والهكد إن أكر أنت السلام يا حبيبي بلا مرر يا كاشف العذاب والغم في القبر يا سيد الأنام الدنيا وفي الأخرى يا من بكونه رضا الله انتشر يا غاية المراد يا بهجة النظر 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 يا ذو الجلال mai kasantar da rayuwa ka samu ko'ina alal arshi istawa zatin ka rabu da'iman baya ganuwa kai ne ka canci duka bauta mu je gaba يا غاية المراد يا بهجة النظر na roƙi yau daɗin aminci ga shugaba mai darajar da shi kaɗai ne abin yaba alai sahabu auliya masu na gaba mai arziki kamar kuni ban gane shi ba ya gayatul muradi ya bahajatun nazar ya shaykhana tijani ya khatmatul khitam ya gausu ya giyasu ya nasratul anam mai nal shaykhu ibrahim kadidtani gausul baraya anta farudun kadijtaba ya gayatul muradi ya bahajatun nazar dole ne na dirkusawa shiyukhina ya shehu tajuddin kai ne imamuna shaykhana musa kai ne kazan babuna babu mai ja maka sai wanda bai san ka ba ya gayatul muradi ya bajatun nazar Allah ka taimake ni aikin da zanayi rauni yana jiki faruhi da kwaɗayi na zo da Fadima diyar shugaba ai duk mai tawassuli da su babu fargaba يا غاية المراد يا بهجة النظر ya shugaba adan sifar rabuka isa je kai da tausayi fa ku ka arsasa gema ku ya wuce halitta da fallasa darajar ku ci gaba yake bai baya ba ya gayatul muradi ya bajatun nazar gaibu ne shi a hakikarsa har zahiri babu da wanda ya san shugaba nasiri don mu karɓa daga gunai ya zo bai shari ba hakan ba zai zo
ya gayatul muradi ya bajatul nazar da arshi fada kursi mana ka ne kai ka cewa sama ta sama haka ne mallakai na yin aiki da izinin ka ne har kiyama in ka so ba ta tashi ba ya gayatul muradi ya bajatul nazar in ka cewa rabbu ya shafe duk yanayi babu kyaftawa wallahi to za a yi duk halitta annabi don ka ne aka yi ko shari'a fa ba ta sa ra'ayin gaba ya gayatul muradi ya bajatul nazar daga dama to dole haka za a sha zaɓa ra'ayinka ake cewa aikin a sha tsarukan rabu suna mijin Aisha duk abun da ya yo Allahu ya yi shugaba ya gayatul muradi ya bajatul nazar kai ku gane annabi ya wuce hankali ba ma'aunin da yake auna maulan Ali shari'a shi taka koyi a ya bai shari shi take bi ba shi ne yake binta ba ya gayatul muradi ya bahajatul nazar shugaba Qur'ani kai kake ba da shi kai ka saukar sannan kai ka wanzar da shi kai ka kawo ka karɓa ka koyar da shi mun sani bai taɓa kauce wa zancen ka ba ya gayatul muradi ya bajatul nazar Rabbana baya da aiki fa sai gai da kai sai salati a guri na yi fasan baya kai shi yasa yayi wa sharri iyaka da kai babu sharrin da ya raɗe ka bai kaushi ba ya gayatul muradi ya bajatul nazar ya ma'aiki kursi